galibin al'ummar Mumuye manoma ne. Ana samun kabilar Mumuye ne a jihohin Taraba da Adamawa na Najeriya, haka kuma har zuwa kasar Cameroon. Sarkin Mumuye, Alhaji Ado Mazan, ya yi bayani bisa tarihin mutanensa. Tarihi dai ya nuna cewa an zanna akan bayan an taso daga wurare da dama da dama aka bi ta kogi, kamar da kowane kamfani a yanzu haka yana yanki garo kuma ta bali kuma a masarautar Bakwanki. Don neman tabbatar da wannan tarihi na ziyarci dutsen kam don ganin in akwai alamun abubuwa na al'adunsu na da da za su tabbatar da wannan tarihi tasu. Kamar yadda muke ji daga al'ummar Mumuye akan ainihin tarihinsu, ya fara ne daga nan kan duwatsun Kam. Akwai alamu da ke tabbatar da haka. Alal misali, daga nan ana iya ganin kayan gargajiya na da, kamar daga ƙarƙashin wannan ƙaton dutsen akwai wato tukwane, sa'annan anan kuma akwai ƙarin tukwane da ke kife. Idan muka taho zuwa nan, akwai wasu tukwane da aka kikkife su, wadda wuri ne wadda a da ake ayyukan bautan wato na al'ada. Wannan ya tabbatar da lalle akwai mutane masu daman yawa, domin yawan irin waɗannan mutane da ke kan wannan dutse, cewa akwai mutane da ke daman yawa da suka taɓa zama a kan wannan wuri. Ya yi yiwuwa waɗannan tukwane sun kai kusan shekaru 300 suna nan a jenan. Kawo zuwa yanzu, su dai wannan ƙabila sun riƙi da yawa cikin al'adu da suka gada. Misali, shine bikin su na ƙarshen shekara da suke kira Bele. So Bele to a Mumuye man is a very very important. Bele muhimmin biki ne ga Mumuye. This is what our forefathers started. Domin abu ne da aka fara tun kakanni. It is important to us because that is the time our people mark the end. Biki ne na ƙarshen shekaran mu da kuma farkon sabon shekara. And that is where it begins. And at the same time, lokaci ne na godiya ga Allah da ya shiga sabon kaka na noma. Sukan yi wannan biki ne a wani fili da ke ƙarƙashin dutsen Zandi da ke garin Zin. Kowace cikin zuriyoyinsu guda 12 kan taru a kufayin kakaninsu. Daga nan sai a shiga lahi zuwa wani dandali da suke kira kurzaje. Akan yi gasa a wannan wuri kamar irin ta harba kifiya. Wuri ne kuma na wasannin kwaikwayo, irin ta barkwanci da ta razanarwa. Wannan biki kan ci gaba har sai lokacin da rana ta fadi, daga nan sai a watse, sai kuma shekara mai zuwa.